Barka da zuwa tashar Wonderful Hausa TV. Ku danna mana alamar subscribing idan ba ku yi subscribing ba, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku shirinmu na gaba da zarar mun ɗora. To yau za mu yi magana ne akan maganin ƙarfin azzakari sannan kuma da daɗewa ana jima'i. Gaskiya dai rashin ƙarfin mazakuta wani babban ƙalubale ne da mafi yawan maza na wannan zamani majority suke fuskanta, ba tare da la'akari da shekarunsu ba. Akwai al'amura da yawa da ke haifar da wannan matsala ta rashin ƙarfi na gaba. Akwai yanayin kiwon lafiya, sannan akwai kuma matsaloli na zamantakewa, da kuma shan wasu nau'ika na magunguna, shan taba sigari, sannan kuma da shan wato barasa, giya kenan. Game da kuma maganin wannan matsala, insha Allahu yau za mu yi bayani dalla-dalla yadda za a shawo kan wannan matsala idan tana damunka. Baya ga abubuwa da muka zana a sama da ke haifar da raunin mazakuta, akwai matsala a ƙwaƙwalwa, sannan kamar damuwa da kuma ɓacin rai, sannan su ma suna haddasa raunin gaba. To ana iya cewa dai mutum ya haɗu da wannan matsala ta raunin mazakuta idan yana ɗaya daga cikin abubuwan nan da zan zayyano guda uku. Na farko akwai rashin sha'awar jima'i, sannan na biyu akwai rashin miƙewar azzakari, sannan akwai rashin daɗewa azzakari a tsaye. So akwai wani bincike da masana suka gano cewa samari da yawa suna ziyartar likita ne saboda wannan matsala ta rashin ƙarfin azzakari. Sannan sau da yawa maza masu fama da matsalar ciwon sukari, cututtukan zuciya, hawan jini da kuma yawan ƙiba, kitse kenan, su ma suna iya kamuwa da wannan matsala ta rashin ƙarfin azzakari. Sannan idan ba a ɗauki mataki da wuri ba, shi wannan rauni na mazakuta tana haifar da wasu matsaloli kamar rashin gamsuwa yayin jima'i, sannan kuma da rashin gamsar da iyali, da jin ƙasƙanci, da damuwa, da kuma matsalolin zamantakewar aure. Sannan haka nan mai wannan matsala yana iya fuskantar barazanar rashin samun haihuwa. To bayan waɗannan kuma yanzu za mu yi bayanin hanyoyi wanda za a bi domin magance ita wannan matsala ta raunin azzakari. Na farko dai akwai motsa jiki. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi don maganin raunin azzakari, amma motsa jiki na ɗaya daga cikin mafiya shahara da saurin kawo fa'ida. Wani likita ya bayyana motsa jiki a matsayin hanya mafi sauri da za a iya samun maganin wannan rauni na azzakari. Motsa jiki yana sanya sassan jikin ɗan adam su yi aikinsu yadda ya kamata, kuma ta haka ne yake yaƙar matsalar raunin azzakari. Motsa jiki yana inganta kewayawar jini a jikin mutum, wanda yake da matuƙar muhimmanci da ƙarfin ci gaban mutum. Sannan shi motsa jiki yana inganta kewayawar jini ne ta hanyar haɓakar sinadaran wato nitric oxide a cikin magudanar jini, wanda ya ce shi ne daidai yadda Viagra ke aiki. Wato Viagra maganin nan na ƙara ƙarfin ɗan motsa sha'awa kenan ko. Sannan motsa jiki yana iya haɓaka ƙwayoyin halitta na testosterone, wannan sinadarai na testosterone kenan, wani muhimmin sinadari na ƙarfin azzakari kuma mai sanya namiji ya daɗe yana jima'i. Sannan na biyu akwai abinci mai gina jiki. Abincin da mutum ke ci yana iya yin tasiri kai tsaye ga raunin azzakari. Sannan cin abinci da ke da isasshen sinadarin gina jiki kamar 'ya'yan itace, ganyayyaki da kuma kifi, tare da
karanta cin jan nama da kuma abincin gwangwani irin kanin wannan ɗin nan kenan ko abubuwan gwangwani da suke zuwa na kanti kenan, su ma suna waɗannan yana taimakawa wajen kashe gaban mutum. Sannan cin lafiyayyen abinci mai gina jiki yana taimakawa ƙwarai wajen kula da lafiyar jiki gaba ɗaya. Hakan kuma yana taimakawa wajen samun ƙarfi da kuzari a dukkan sassan jiki. Sannan kuma dole ne a guji cin abinci da ke ƙunshe da sinadarin cholesterol, saboda yana ƙara ƙiba, yana ƙara kitse kenan a jikin mutum. Ita kuma ƙiba tana ƙara haɗarin kamuwa da cututtuka, kan shafi jijiyoyin jiki da ciwon suga da kuma hawan jini wanda ke da alaƙa da rashin ƙarfin gaba. Sannan akwai isasshen bacci. Akwai wani bincike da masana suka yi yake nuna cewa rashin isasshen bacci yana iya zama sanadi da raunin azzakari. Binciken ya ba da tabbaciyar alaƙa tsakanin ƙwayoyin jima'i na testosterone da bacci. Lura da cewa ƙwayoyin jima'i na testosterone suna haɓaka ne ta hanyar isasshen bacci, kuma raguwarsa na haifar da raunin azzakari da kuma saurin kawowa yayin jima'i. Sannan tsara lokacin bacci da kuma samun isasshen baccin magani ne na rashin ƙarfin mazakuta. Sannan yana iya taimakawa wajen daɗewa ana fafatawa a fagen jima'i. Sannan daina shan taba sigari. Ga maza da yawa, daina shan sigari yana iya yi musu maganin matsalar rashin ƙarfin gaba, musamman lokacin da hakan ke da alaƙa da cutar da ta shafi jijiyoyin jiki, wanda ke faruwa sakamakon wahalar kewayawar jini da azzakari saboda toshewar hanyoyin da jini ke kwarara. Shan taba sigari yana iya haifar da matsewar hanyoyin jinin, sannan kuma suna da tasiri da ƙarfin gaban mutum. Sannan hanya ta gaba akwai shan magunguna barkatai. Rashin ƙarfin gaba yana iya faruwa sakamakon shan magani barkatai ba bisa ƙa'ida ba. Magungunan da mutum kan sha yau da kullum saboda wasu cututtukan ka iya haifar masa da matsalar raunin mazakuta. Magunguna kamar na hawan jini da na matsananciyar damuwa, magungunan ciwon zuciya ko na ciwon suga da dai sauransu. Saboda haka ne ya zama wajibi kar mutum ya sha magungunan kowace irin cuta ba tare da shawarar likita ba. Sannan kuma idan ka san kana shan maganin da likita ya rubuta maka, sai ka ki tsammanin yana da alaƙa da raunin mazakuta da raunin gabanka, to kar ka daina amfani da maganin a kan kanka kawai. Yauwa, ka yi hakan dai kawai kana ƙarƙashin kulawar likita ne. Sannan akwai binciken da masana da yawa sun bayyana tasirin tsirrai da ganyayyaki wajen maganin raunin azzakari. Amma yana da matuƙar muhimmanci duk lokacin da mutum zai yi amfani da irin waɗannan magunguna ya yi taka tsantsan. Ko da yake dai manazarta suna ganin akasarinsu na da tasiri sosai kuma ba su da illa ga lafiya. Misali ɗaya da za mu kawo a nan shine wani haɗi mai kyau da ake haɗawa, wato citta da tafarnuwa da albasa da kuma zuma. So wannan haɗin insha Allahu yana yi sosai. Sannan yadda za a yi dai wannan haɗin shine a ƙarshe dai shine za a wanke ita cittar da kuma albasa da tafarnuwa, sai a markaɗe su a blender. Sannan sai a zuba zuma a kansu, sai a jira tsawon minti 30 har sai sun jiƙa sosai, a tace a sha kafin a kwanta da iyali. So wannan dai insha Allahu su ne kaɗan daga cikin magunguna da kuma hanyoyi da ƙa'idoji da za a bi domin gujewa wannan matsala ta rashin ƙarfin gaba. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabon shirinmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.